Allah dai tsaye mu da ga mun yin musiba kai wallahi Allah dai gyara gida an wallaro ina za ta wallahi na koma ne dan saboda tira ta yi zaki wallahi ko ba gaskiya ba ka ku ko ai ko mallaro ko ka hakuri wallahi ban yi hankali ko ba gaskiya ba yawa masara ta yi tsada dawa ta yi tsada aba ma ta yi tsada ko na yin bane mata na hudu ya hakuri mallaro ya na 30 ne bai da kamar iya tira mun iya tishe to wallahi ne zan yi dare yanzu Allah mallaro gaskiya ban yi hankali wallahi hakuri mallaro ka o kayan ka baba wallahi ya liƙe buda komai yaro ya yi tsada jama'a don na mata ta hudu da yana 35 ban yi hankali ya hakuri ko wallahi duk yan gonakin mu daga na gado mun sai suwa ta haka bari in tayi ma duk na sani mata na hudu na bar can yana daga suna can bayan aji ta haka ban yi hankali don Allah ka bari wanga ya hakuri mallaro don Allah ka bari in niyyar Allah don Allah ka bari wallahi ban iya ko musiya da bi tai kamar Allah ka gane ka adulle kan kana nan tsi Allah wallahi ko ni da mata ko ni da mata dai in ta tambaye wallahi don mai jiyan awa ne gani Allah kai mai zuci duk ina bata na jiyan ga daga na gani wallahi da haka dole in ga maka wannan wallahi da haka ni abun ga daga me haka ne amin alaikum salam ne gida mallan lahiya lo wallahi ya ake kana ta dukan yaro haka ina wallahi yaron dole in duke shi gaskiya na ai yaro ga daga na sa mai suna ba kash to wallahi suna ne ba gida kara mai ya gi Allah da masu so da wata na dole in sai wallahi